Ke kuma na dawo gunki mai ce wai musulmai ba sa neman faɗa wai ba sa wai masu mene. Yanzu nan Deborah ta zagi annabin ku kun kone ta kun kashe ta. To me ya hada ta kuma da Catholic Church da ekwa da ana ta konewa a Sokoto da shagunan Inyamarai da ake bubbugawa ana kwashe kaya ana fitar da shi. Inyamaran ne suka yi mata suka zagi annabi. Ai ku rigiya kun kashe wanda ta zagi muku annabin ku. Ku rigiya kun kona ta to menene na bin churches kuna konewa menene naku na bin kasuwa. Kar ku manta akwai Hausawa a kasan Inyamare dadda kasu za su yi kaman sokora kaman akunsun nan. Na rantse muku kar ku manta in kuna tunani ku kaɗai kuka iya neman tsokana kar ku manta akwai Hausawa dam a kasan Inyamare. Wallahi kuma akwai masallatai dam a kasan Inyamare in ku kun ce ku arewa ba za ku yi hankali ba. Ku kun ce ba ku da hankali kuna kokkone musu kaya kuna babballe musu shago ko kun shiga uku barayi kawai. Barayi